ni sai ku zan hasara biyar ni kama ne jiro sai no so ne o ko ben da haljiti bisen holan ai ka ta hananan ga bitta da yin da bitta amma yanzu nan ku da ko nan ku zile shelta mama mu ani la pa ndon yamma wato sala ka kinu so gane en yeren lagle kan na shi to na ni na aljina yana tun ta kan cha da fa atlam da ne to akara ne mina tun ta do ka na ku jam tamare abin ya musaya fa la ilaha illallah amma ni bam subhanallah 300 bin ya ba akule mo an to ku ka ba ni zanya Jafare zan ma ba haikan can to ba fara yi da san kamino zana na jin sanin in Jafar fa an yana wa'awar shehu ma da take ne zaman gosta bar ta ma fatan balle man fon yel man ngaban kika ce buatama yi bo an garin wa da batarma amma yi ku bo an tumtum jaktama gwan no kan no man mala no ba ya kiro kran yi ne ma shamma ni nyan bagan ben na shamma mane ni kama ni nyama da fa kan wuri an ban nya aya na da ba a ce ma an ban nya ya akulu ko jenda da maya wala ada ko lo ner panu na dinga kom lori yan waya yan yela panum bomba so Baby,